gaskiya ba zan bar rayuwar karuwanci ba, don babu rayuwar da tafi ta daɗi. Ki duba ki ga, ke kike da ikon kanki, ba wani mai baki umarni. Ki abin da kike so a lokacin da kike so, ki je inda kike so a lokacin da kike so. Sabanin matan da suke kulle a cikin gidajensu, ba su da ikon zuwa ko ina sai an ba su izini. Duk abin da ke damun ki sai ki yi wa kanki, ba sai kin jira miji yana ja miki aji ba. Kuɗi su ta shigo miki a ko da yaushe, ki kwanta da namijin da kike so. Duk abin da ake yi na kallo, kina da ikon zuwa ki je ki kalla. Maza su yi ta binki su ne miki hidima. Koyaushe kina cikin sakewa, ba ruwanki da takurar uwar miji ko gundurar zaman gida. Me ya kai ki za ki je ki aure ki takura wa kanki? Bidiyo zan mana ya kike. Sai Kano. Sai Kano yau. Allah ya sa amu. Katsinawan dukko. Ɗakin kara.